buɗaɗɗiyar wasiƙata gurin ababa mai gidan kowa. Your Excellency sa'a ga uzurin talakawa. Your Excellency sa ya aka kwana mai girma. Your Excellency sa ya aka tashi mai girma. Masu saurare, kamar yadda ya gabata tattaunawar da na yi a satin da ya wuce akan sha'anin abin da ya shafi halin da ƙasa take ciki dangane da bore da kuma zanga-zanga ta lumana wadda kun ga hasashe na ga irin makomarta. A shakka babu mutumin arewa kamar yadda na faɗa baya buƙatar gayawa duniya halin da yake ciki. Duk duniya ta san halin da mutanen arewa suke ciki kamar yadda nake gaya muku. To abin da yasa nake jan hankali akan cewa bore ba namu bane kuma fito mai bore ba namu bane, kamar wani setup ne aka yi wa Afrika gabaki ɗayanta na cewa su ake ta kama da wuta. Idan ba mu manta ba, zanga-zanga ta faru a ƙasar Sudan wanda maslahar da ake ganin an samu na raba wato ainihin yankin kudancin Sudan da arewaci har yanzu ba su kubuta daga wahalar da suke tsammani ba. Sannan wannan zanga-zanga ta faru a Libya, kuna ganin yadda a yau Libya ta zama sansani na wato ainihin sai da makamai da kuma fitan mutane, wato daga haka ma manya-manyan makamu suke shigowa wato ainihin cikin al'ummar Afrika. Sannan kun ga abinda Suriya take ciki, ga Palestine da sauran musalsali na ƙasashen duniya da irin su Lebanon da sauran makamantansu. To ba ma fatan Najeriya a cikin wannan hali, musamman arewacin Najeriya. In ma wata ƙasa ta yi rajin neman 'yancin kai ko wasu dalilai don bunƙasar wasu abubuwa na duniya, mu mutanen arewa idan muka tashi a cikin tashin hankali, wa gari ya waya? Me gare mu yanzu a arewa? Abinda da ake kasuwanci da shi don bunƙasa harkoki a duniya, mutanen arewa ba mu da wannan hanya. Da hanya kaɗai ake gudanar da harkar bunƙasar arziki a duniya. Misali, titin dogo, jirgin ƙasa kenan. Ba mu da hanyoyin jirgin ƙasa ta inda za mu iya ɗora kayan noma ko abin da muke da shi ko abin da muka siyo ya zo ya iske mu a garinmu don ya zama mai sauƙi. Shi sa rayuwa take da tsada. Ba mu da titin jirgin sama. Kuna ji kuna gani wani shugaba da aka yi a Najeriya ya fatan zama da mutanen arewa almajirai. Burinsa kenan. To ya burinsa ya cika. Sun kashe International Airport ta Aminu Kano. Ba abin da ake yi a cikinta sai dai mu tashi mu tafi ibada ko mu tashi mu tafi neman lafiya Egypt, India da sauran makamantansu. Inda kawai ake zuwa kenan daga wannan wurin. Sannan kuna ganin yadda ake yaƙi da duk wanda ya yi yunƙurin janyo barodam. Barodam ɗin nan fa daidai da ƙasashen Turai ba su so a janyo arewa. Saboda mu an maida mu consumers, wasu dabbobi da aka ajiye kawai a abinci su saya su ci. Ba a so mu komai namu na kanmu. To, ala ayi halin wani policy na mai girman shugaban ƙasa wanda muka san shi da shi tun a baya, yana daga abin da ya jefa mu cikin wannan hali da muke ciki. Kuma kun san mutum ne dattijo wanda inda isa gabansa yana da wahala a tankwara shi. Kyawawan niyoyinsa, kyawawan manufarsa, to a kansa yake tafiya. Amma wani lokaci zamani yana canjawa. Bana mantawa wani lokacin General Abacha, lokacin da aka ba shi aiki akan PTF, wannan aikin da General Muhammadu Buhari ya yi duk duniya babu inda ba a gan shi ba, ko kuma in ce duka Najeriya. To amma aikin sai ya fara yin shi ta ɓangaren kudancin Najeriya, har ma wasu manyan shugabanni daga ciki akwai sarakunan Musa, sarkin Musulmi, sarkin Kano, Allah ya ji kansa, suka zauna suka yi mitin manyan iyayen arewa, suka ci sun da ɗan arewa ne a kirawo shi a ji ta bakinsa ga aiki an ba wa ƙasa duka gaba ɗaya, kudu da arewa. Amma ya raja a yanayin aikin a kudancin Najeriya. Amma ba zai rasa dalili ba, tunda an san mutum ne shi mai hazaka, kuma duk abin da aka ba shi ya cancanta. Abinda shugaban ƙasa ya faɗa cewa mutanen kudu suna da rubuce-rubuce da ƙalubalantar gwamnati, sai ma su ba gwamnatin matsala. Saboda haka aka fara aikin a kudu, daga bisani kuma aka dawo aka yi na arewa. Kuma haka aka yi aikin fiti babu inda bai shiga ba a arewacin Najeriya. To a yanzu wannan zangon ma abinda ba mu sani ba, daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2018, budget na shekara ta 2018 an samar da ayyuka. Har wani aboki na cewa wai wakilanmu na arewa
wakilcin kansu suke yi bukatun kansu suke kaiwa wato ainihin wurin gwamnatin tarayya ba sa kai bukatun al'umma ba haka bane an zauna an aje kabilanci mun ban manta ba da su Bukola Saraki a ciki da mutane irin su engineer architect Kabir Gaya da sauran muhimman mutane na arewacin Najeriya aka fitar da ayyuka kimanin 3,700 da wani abu wanda za a yi a arewa a cikin ayyukan nan shekara ta 2018 nake gaya maka a budget na shekara ta 2018 to a cikin ayyukan nan na tituna da ayyukan da za a yi a arewa ayyukan da aka cire a kudu kusan rabin su da an gama yanzu misali titi 68 an yi titi 9 a jihar Lagos gamammu inda aka kammala sannan an yi titi kimanin 14 a Oyo a jihar Oyo titi 14 suka mallaka an yi titi a Ogun kimanin 12 an yi 9 a Osun an yi Ekiti wurin guda 5 to amma a arewa a wannan lokaci 2018 zuwa 2019 a arewa titi 2 aka dauko wanda ake fatan a gama su shine Abuja zuwa Kano da kuma na Tambol zuwa Sokoto kuma na Abuja zuwa Kano nan da wuya ma a gama shi har gwamnati ta kare ba mu yi benefit komai ba a wannan shekarar wannan zangon aiki to amma muna da yakini yanzu wannan zanga-zangan ma fa ana yin ta ne saboda maganar wannan titin dogon wanda shine abin da arewa take da bukata ko dai mu samu kogi dam da zamu dinga hulɗa ya kama na arziki da harkar noma da kuma fito na harkokin kayan arziki da yanda za a shigo da su ko mu samu titin dogo wanda za mu yi leftin kayan mu ka duk inda muke so shine maganar wai titin dogo tun daga Kano Hammaradi shine fa ta da hankali yana daga abin da Faisa ake zanga-zanga saboda a yanzu haka mu bayan Lagos ne duk abin da za mu yi sai taro za mu sauke shi duk abin da za ka sauke taro sai ka biya jaha sannan ka biya kasa dole kaya su yi tsada duk abin da ka san kana saya a Kano to kudin sa ya ninka ne a Kano ya fi arha a Lagos to yanzu wannan ayyukan da aka zo za a yi da refineries da aka mai da hankali za a haka su za a zo a yi wannan ayyukan shine fa yasa yan sabotage suke haddasa zanga-zanga kana dai ji yanda mutanen kudu suke ambaton wasu waɗansu shugabannin su a cikin wannan siyasar rikicin ga abin da wata mata take faɗa. Oh yeah. You see, I'm not going to cry because I don't cry for cowards. All right? What you did today is totally reprehensible. Tinubu, a message for you too. Yes, this is Ireti, Ireti Bakare. Yes, Omojari. I am addressing you, okay? And I am saying to you, you, of all people, you who fought for democracy, you who stood up against the forces that tried to muffle people in this country, you have the audacity. Ahoma nigbagbe o, ejo eje asoro eyen sile. Yanzu bayan wannan dubi irin kone-konen da ake yi kalli yanda ake kona dukiya abin da nake gaya muku menene makoman mu yan arewa idan muka zo muka kona garin mu garin kuma da dama babu komai kafin COVID-19 dufa an bar mu a baya mun sani akan sha'anin ilimi an yi mana nisa mun sani akan sha'anin lafiya an yi mana nisa mun sani a cikin sha'anin tattalin arzikin mu ya kare Kano ce da cibiyar kasuwanci a arewa daga nan arewacin Karabka ce har zuwa Morocco har zuwa Kenya har zuwa Mali har zuwa Ghana har zuwa abin da ya shafi Kamaru har zuwa Chad har zuwa Niger to yanzu kasuwancin mu ya kare bayan rigingimu na Boko Haram da suka sanya tsoro baki ba sa zuwa duk wanda ka gani yana kasuwanci a jihar Kano to uwar kudin sa yake ci to a tare da haka kuma yanzu a taso matasa wanda marasa aikin yi ne kana ganin dalibai graduate wanda ba su da aikin yi ga an ce yankin mu ne muke da almajirai yankin mu ne muke da zauna gari banza sannan kuna ganin yadda ake yin kwayoyi ake shigo mana da su shan kwaya har matan aure sannan ku ci a fito zanga zanga a jihar Kano mu zo mu kone ta urmus a karshe mu koma bayi to Allah ya sauke ba fata nake yi ba
ina jan hankalin mu mu sani cewa iya wannan motsin da aka yi ya kamata a ce mun san kanmu mutanen kudu wanda janar Muhammadu Buhari ya ba su dama ya dauke su mutane to sun nuna masa darasi a yanzu sun nuna masa kuma ko su waye su ranar demokradiya kacukan ya canja ta zuwa ga ranar tunawa da Abiola in kashe Abiola a cikin sha'anin siyasa shine sa aka yi haka ba sasa farko akan me aka yi ta sa Ahmadu Bello Saddauna aka kashe su Samuel Akintola mutane irin su tafawa balewa malami dattijo kisan gilla kisan wulakanci ɗan uwa irin wannan bore na kisan gilla da kisan wulakanci Ahmadu Bello Saddauna da aka matsa masa a cikin irin wannan siyasar ta kudancin Najeriya billahi lazi sai suka yi masallaci anan Sultan Bello aka getta cikin gida sannan dalilin yin wannan masallacin kenan Sultan Bello saboda jiban sake suka shiga cikin gari wato yin sallah daga bisani ran da aka bude wa Saddauna wuta aka ruguje gidan aka saka nakiya da bumabumai aka tashi gidan aka destroy ko ina kamar a ce wani akwaro kake nema a cikin wato ainihin wani rami to haka aka zuba wuta aka kewaye aka dinga zuba wuta har sai da suka fito aka harbi matarsa aka tsinci gawarsa a kashe a ƙasa mutanen gari suka shigo suka yi watanda da kayan cikin gidan Saddauna amma saboda abin da ya shuka na alkhairi da kyakkyawar manufarsa da mutane ba su fahimta ba yanzu an fahimta in Saddauna ya taɓa baka kyauta a gogo ko zobe yanzu zuwa ake da kuɗi a karɓo ta a saya saboda gidan wa ana ajewa a gidan tarihi sati biyu bayan na je gidan Saddauna ziyara daidai da furnitures na yanda palace da yake da yanda ɗakinsa yake da yanda yake zama da inda yake kaza duk sai da aka je aka nemo waɗanda suka san yanda kayan suke aka ƙera su irin na wannan yanayi sannan in ka shiga kallo ba a tabawa ba a zama saboda alkintawa ake bayan da sai da aka zo aka yi waso su na kayan cikin gidansa bayan an kashe shi wani irin al'umma ne mu arewa janar Muhammadu Buhari ba a ce baya yin kuskure ba duk mistake din da aka yi ai yanzu ya kamata mu yan arewa mun gane mu kaunaci shugabanninmu mu musu fatan alkhairi mu zauna lafiya mu yi haƙuri mu yi addu'a mu haɗa kanmu ko a zaɓe mai zuwa za mu iya canza zaɓe zuwa ga yadda muke so da ƙarfin Allah da ƙarfin Allah da ƙarfin haɗin kai ina ƙara jan hankalin al'ummar arewa zanga-zanga ba tamu ba ce in aka yi zanga-zanga wallahi tallahi halin da duk ƙasashen duniya suka shiga mu ba shafaffu ba ne da mu kowaye kai kaga jarfata mutanen bama sun shiga halin masifa sun yi gudun hijira yau gashi a kusa da mu mutanen Maiduguri yankunkuna baga duk wannan sai da aka tashi jiha kima sai da aka tashi garuruwa sama da 20 kananan hukumomi kimanin 20 da dauriya ga katsina ga halin da ake ciki ga zamfar ga halin da ake ciki to me yasa ba za mu zauna mu matsa wa shugabannin mu akan mi to protest mi tarbuce akan cewa sai sun sa ido an kawo karshen wannan masifar ba sai mun fito mun yi zanga-zanga akan titi ba saboda zanga-zanga akan titi tana bayuwa ne zuwa ga yaƙi da ƙone-ƙonen dukiyoyin mutane da asarar rayuka to addinin mu bai koya mana haka ba kuma ba ma yin komai sai a ƙarƙashin jagoranci wala Allah shugabannin mu ko malaman mu da sauran makamantansu a baya na gaya muku cewa mutum ɗaya idan aka taba a kudu duniya sai ta ji ka sani na sani a jihar Kano aka zo da bindiga aka harbe Sheikh Malam Ja'far yana sallah duk duniya ta san an yi wannan to wani hamshaki ka ji ko wata ƙasa a duniya ta yi magana akan wannan a nan a cikin garin Zaria aka zo aka harbe Albaniya daga wa'azi duk duniya ta sani icon ne albani duk kasashen da ka sani na larabawa sun san shi da manyan malamai amma me aka yi me kuma aka ce ko kana ganin irin kasa irin saudiya ma ko magana suna yi ba sa cewa komai na ba ku misalin an kashe mamman shuwa an kashe wane ne an kashe defense minister an kashe duk duniya ka ji ta yi magana tumulifin musulunci ne musulmai ne duk kasar musulmai haka ake so ta kasance saboda sun san kansu mu muna da kundin tsarin mulki muna da littafi jagora ban daki in zaka shiga san abin da zaka ci in zaka yi bacci ka riga in zaka saka san abin da zaka ci in kaga dan uwan ka san abin da zaka ci muna da manual na gudanar da rayuwar mu shine alqur'ani duk wanda suka rike alqur'ani ya yake da su a duniya to mu yi hakuri addinin musulunci ba koni a babboye a lallaba yanzu saboda haka kuma zai koma
yanda kaga ana kiran sallah a boye ana sallah a boye har zuwa addinin musulunci ya karbi ya bayyana to a kuma irin wannan yanayin zai koma musamman ma yanzu gashi karshen duniya yazo ya zama muna san duniya kuma muna gudun mutuwa to me addu'a duk abin da ka sani ne daga cikin ni'ima to bai wuce a baka kai addinin ka ba a baka kai kasuwancin ka ka fito kai ziyara ka fito kai zumunci ka zauna a cikin yanci in muka lalata arewa mu to mun zama koma baya dama bamu da komai wallahi in muka lalata arewa mu to wallahi inda kake daban inda mahaifiyarka take daban inda yayanka suke daban inda yan uwanka suke daban zamu tarwatse ne da ƙarshe mu koma almajirai da ake mana fata Allah ta'ala ya sauke Allah muna roƙonka wanda suke da hannu akan haddasa zaman tashin hankali a Najeriya ya ubangiji ka san su Allah ka mayar musu da aniyar su ya ubangiji ka zauna da ƙasar nan lafiya Allah ka tabbatar da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ya ubangiji mun roƙe ka Allah wannan musibar tun karo mu Allah ka yaye mana ita kuma ina jan hankali ga ƴan uwana da abokan arziki wanda duke da dama irin wannan tattaunawa ta jan hankali musamman da zaman lafiya a arewacin Najeriya wanda shine mutunci na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yau ƴaƴayenmu na ta suku da bayanci an sami malalata da sun yi fice da fasikici so fiade ƴaƴanmu cikin yanayi na zalunci da matan aurenmu a nema su wanga zalunci da ƴan mata yanmu budurwa a wanga fasikici hada jariranmu jifan gayana akan kowa yau mun yi rashin ƴanci mu rayu kawai talakawa ba a maganar fetur da nefa wuta ta haskawa ba a maganar titi da famfo ruwa na kurɓawa ba a maganar jinya da asibiti na kwantawa ba a maganar ilimi da aiki na dogaran kowa abar mu murayi kawai ya ce tura talakawa